wasika. Sako da ganin mai suna da gaskiyar zance. Misayar gauna wasikar so za na karanta daga gumin mai suna lakwazin daga zuciya ke fita. A farko salama na gani a ciki na wasikarta a shafin farko da na buɗe domin na karanta. Sai ta ce mini barka da safiya a lokacin da ta yi ta annurin zuciya haka nan ta rubuta na karanta. Mai daɗin suna kuma ta yaba kyawun ɗabi'ata mahadin numfashi ta ce ni ne cikar burinta. Kai ɗaya ne ra'ayi don ban taɓa yin soyayya ba kuma ta shaida min wani bai taɓa mata zancen nan ba. Ka aminta ka so ni ba zan so ka ce mini a'awa. Shafin farko ne ko da na gaban ban buɗa ba. Ta faɗa mini cewa na daɗe ina yin burgeta har tana aiko min saƙo a gurin wata ƙanwata domin ƙwaƙwar ta ce da suke haɗuwa can makaranta. Sai ta yi wani zane a ciki ta rubuto sunanta. Sai ta shaidan cewa ta daɗe tana yin bibiyata. Ta ƙare bincike ga dukkanin wanda muke abota. Ta gano cewa dukkanin rayuwa ta akwai tsafta. Ta ce ni daidai da dukkan yanayin tsari na ta. Wai in har na amince za ta sani a zuciyarta alkinta. Sai min alƙawarin cewa ni zan zama mijinta. Shut up.